Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a mutanen gani, barkanku da zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sirrin Hausa TV. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna wani subscribe, sannan ka danna alamar karara ta yadda da zarar mun ɗora shirye mu za ku same mu. Tufa yau labaran namu ne za su kasance a cikin shirin za su kasance ne a cikin shirin wato izzasu. Tufa to shi izzasu ne kowa ya san dai a yanzu dai gaskiya samun series din da ya fi izzasu wanda ake kallon series a yanzu abu ne mai matukar wuya wallahi, da kowa ma ya san shiri ne da yake nuna alamun cewa mutum ko yana da izza to akwai gabar da za ta zo wannan izzar sai ya soke ta ko ba haka ba. Sannan kuma shi wannan shiri kowa ya san shiri ne wanda shine na biyu ma a series din da ake a Najeriya gaba daya. Dan idan ka cire labari na to izzasu za ka saka, saboda izzasu yana faɗakarwa, yana nuna ana tarbiyya, ana jan kunne, ana gargaɗi akan abin da ake nuna a fim din kada ya sake ya faru a gaske. Kuma kowa ya san wannan shiri na izzasu jaruman ciki ba ƙananan jarumai bane, tun da akwai sarki Ali Nuhu, su Hajiya Nafisa da dai sauransu. To kada ku manta sunan tashar tamu Sirrin Hausa TV, ku danna wani subscribe sannan ku danna wani alaƙar